Dogon dogo wannan satin daga Allah ya ɗauko ƙafarka zuwa marabanyan ya, to ka rubuta ka ajiye. Alasan ya zo, ka rubuta ka ajiye, ka faɗi, ka ƙara faɗuwa, ka faɗi, ka ƙara faɗuwa. Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Barista Jibrin Yahaya mai dambe Human Rights. Hantar Jamus ko ana so bare an yarda duk adawarka, mu ne muke zuwa mu buɗe gaban kowaye. Mu ne jama'a, mu ne arewatawan, dole sai an jira mu, kowa sai ya kama kafa. Iyayen gidanmu da abokananmu da yayyinmu da ƙannanmu da yaranmu na Jamus na arewa, dan girman Allah ku zo mu tafi. Mu juya mu tafi maraban nan, kada ku ce min wai dan an buge Alasan wannan lokacin ku ce wai satin nan ba za mu koma ba. Idan har aka ce ba za a koma ba wannan satin, ni gaskiya arewatawan Najeriya, arewatawan Wanda, Abuja, Nasarawa, Kaduna, kun gane ko? Duk wanda suke kusa da nan su ina ne, arewatawan da suke zuwa gidan ɓamɓarewa da Kudawa ma har da Gurma a nan gaba ɗaya. In ba a ƙara komawa an yi wannan dandazon ba, ni ba zan ji daɗi ba. Saboda ni na gani da cikin ikon Allah dogon dogo yana jefa kafansa maraba. Kai bash dan mama, baban iyalan baba Garba ta ga lafiya, duk wannan sunan ka ne kuma abokina. Ka tafi da ruwa masu sanyi a dogon dogo dan ranar sai ka ji kashi. A ka'idance ne in dai aka ce gashi ga Alasan, to na gama lissafi. Ina yan uwana yan kallo, ina son yanda muka cika muka tafi wancan karan mu koma wannan karan. Ga Bahagon Alkawoji champion, shi ma zai faɗi. Yana faɗuwa zan ba wa kullun ruwa mai sanyi na bottle water in ce je ka ba su zuba masa ya dawo. Don haka wannan satin ina da buƙatar, ni ba wai wani abu ba, abin da yasa nake ta ce muku ku zo mu je ku zo mu je. Mun je dandazo muka je dukanmu, kuma muka je muka samu bakin ciki. To haka Allah ya rubuta, ba yadda za mu yi da ƙaddarar da Allah ya jefa mana. Alasan ba mu jawo shinsa ba mu jawo shin ɓamɓarewa ba mu jawo shin kowa ba wanda muka jawo shi. Mun ɗauki ƙaddara dukanmu, kuma ko mutum bai ɗauki ƙaddara ba na ɗauka masa in dai arewa ne. In dai ba arewa ya ɗauka masa cikin ikon Allah, mun ɗauki ƙaddara. Allah ya fi mana laifin da muka yi, kuma Allah ba mu sa'an abin da za mu yi. Don haka ku zo mu tafi maraban nan. Ni na fi son yadda muka tafi nan muka dawo da bakin ciki, to ya kamata mu koma duka, saboda in mun tashi dawowa za mu dawo da farin ciki. Kun gane ai, dan ranar daga an buge dogon dogo, badde na daman a ranar ne zan yi badde na. A jike ni tas da wayoyi na da komai da ke jikina, a wanke ni tas daga Alasan ya buge dogon dogo. In fa Alasan ya buge dogon dogo, ni wallahi amun wanka na badde. Amun wanka na badde. In ji daɗi a rayuwata kawai. Dan haka ƴan kallon mu yi kokari mu je maraban nan. Ba fashi, yadda muka zuba wallahi sai mun kwashi. Mun zuba kuma sai mun kwashe. Kar ku sake ku sare yan kallo, mu tafi duka mu yi dandazo mu tafi, saboda muna zuwa Allah yana ba mu sa'a. Dogon dogo yana taɓa ƙasa, za mu ɗauki ruwa yayi aje a zuba masa ya dawo duniya. Ni kuma zan fito bakin gidan dambe a mun wankan birthday na, saboda ranar za ta iya yiwuwa ranar birthday na ne, saboda babban farin ciki na akan fansan nan. Ina ganin kusan na ma kowa jin zafinta. Me fansan ma babu lalle in yafi ni, amma ba za a gane haka ba sai na kusa da ni, daga manya har yara za su san wane ne ni a arewa. To jama'a, ku yi kokari ku yi abin da na gaya muku. Nasarawa gidan Idris ɓamɓarewa shine zaɓin mu wannan satin. Damben Alasan da dogon dogo, damben champion Bahagon Alkawoji basis ayi kullun nawa mai bakar rigima mai tada hankalin yan maza. Kuro ba kaga kwarjinin gurma da yake tada hankalin gurma da kowa sai ya jira gurma da ko ba kudi. Ai kullun ya sauka ko Alasan ya sauka, ga Jiniyo ya sauka, wallahi kowa sai ya saurara. To kowa ya kama jikinsa, ga ba auta a gefe, ga dan Najim nawa aboki na yana kusa da ni. To ba kowa, ga autan auta buro ba, ga autan Garba, ga kuma me gayya mai aiki, yaro mai da sola, yaro a rama musu aiki. Allah kawo Abdullahi, ina son gaskwa nan guda hudu sun hada kaina, suna ɗaya nan sun tare mu gefe da gefe.